بسم الله الرحمن الرحيم فدبر من دون موكان ذاتي مغاناني أكم مهمان تند القرآن مجرما يبي وكاو وندبيو وديات أتبتغ الله أبنجزن تالكي وند أتكل التابن سمي جرما يكي شوا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا معنى على اللي القرآن lalle wannan alqur'ani yana shiryatarwa ne zuwa ga hanya madaidaiciya yana kuma yi wa mu'minan da suka aikata ayyuka na gari albishir din cewa lalle suna da lada mai girma muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lalle shugaban mu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji kai masa salati shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lalle fuskokin girma da daraja a cikin alqur'ani mai girma sun wuce a kirga su ko alsafa shi alqur'ani mai girma shine igiyar Allah mai ƙarfi zikiri ne mai cike da hikima haske ne bayyananne wanda baya jirkicewa bata bata iya gegarsa ta kowace hanya malamai ba sa iya koshi da shi ba kuma ya ruddigewa sakamakon yawan maimaitawa abubuwan ban mamakin cikin sa ba sa karewa duk wanda yayi magana da shi zai fadi gaskiya duk wanda yayi aiki da shi zai sami lada duk wanda yayi hukunci da shi zai yi adalci duk kuma wanda ya kira zuwa gare shi za a shiryata da shi zuwa ga hanya madaidaiciya Allah madaukakin sarki yana cewa wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin ana mun saukar maka da alqur'ani ne a matsayin sa na bayani na komai kuma shari'a ne da rahama game da albishir ga masu mi kauya zuwa ga Allah madaukakin sarki haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa ma farratna fil kitabi min shay ma'ana ban bar komai wanda babu shi a cikin alqur'ani ba lalle a cikin manyan fuskokin girma da daraja da alqur'ani mai girma yahi muhimmanta akwai kulawar da yayi da gina kyawawan dabi'u a rayuwar mutum a matsayin sa na shi kadai da rayuwar al'ummomi ta hanyar wasu tsare-tsare da ka'idoji da suke tsara rayuwar dan adam wanda suke gina al'umma mai cike da hadin kai wanda suke da taka wato tsarkakan ruhi da zukata inda mazauna cikin sa za su gino akan gaskiya da amana da tausayi da adalci wajen mu'amalarsu da juna kowa daga cikin su yayi amanna da sunnar samun sabani tsakanin mutane da kyautata rayuwar tare da mutunta juna da yin aiki tukuru wajen raya duniya ta hanyar addini Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna allaha alimun khabir ma'ana yakumu minai lalle mun halicce ku ne daga asali ɗaya wanda dukkanku kuke daidai da juna wannan asali kuwa shine annabi adam da hawwa alaihi assalam ta hanyar auratayya ne kuma muka mayar da ku al'ummomi masu yawa da kabilu mabambanta domin ku san juna ku kuma yi taimakekeniya a tsakaninku lalle wanda ya fi matsayi a wurin Allah duniya da lahira shine wanda ya fi ku tsoron Allah tabbas ilimin Allah ya game komai kwararre ne kuma wanda babu wani abu komin kankantarsa da zai buya masa a dukkan cikin al'amura haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa walau sha'a rabbuka laja'alan nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk ma'ana wada ubangijinka ya so da sai ya halicci mutane a matsayin al'umma guda daya sai dai bai so hakan ba saboda haka za su ci gaba da zama a matsayin su masu bambanci da juna sai dai kai wanda ubangijinka ya tausaya musu haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa huwa ansha'akum min al-ard wasta'marakum fiha shi Allah madaukakin sarki shine ya halicce ku daga ƙasa ya kuma neme ku raye wannan ƙasar lalle duk mai duba na lura ga ayoyin alqur'ani mai girma tabbas zai fahimci cewa kyawawan dabi'un da alqur'ani mai girma ya kira zuwa gare su ba irin wanda za a yi wadatuwa da su bane ko kuma waɗanda za a yi aiki da su a wasu wurare banda saura asali ma rukuni ne na tabbatattun kyawawan ɗabi'un waɗanda ba sa sauyawa sakamakon wuri ko zamani
babban abin da zai tabbatar da haka ko shine waɗannan kyawawan ɗabi'u manhaji ne na rayuwar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya gudanar a aikace ya kuma kwadaitar da mutane a kai bayan ya kira su zuwa gare su lokacin da aka tambayi ummul mu'minin sayyida aisha Allah ya ƙara yarda da ita game da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata lissafo wasu ɗabi'u mabambanta ba ta fuskantar da mai tambayan ne zuwa ga alƙur'ani mai girma arwaito hadisi daga sa'ad ibn hisham game da maganar da Allah madaukakin sarki yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim ma'ana tabbas kana kan kyawawan ɗabi'u masu girma yace na tambaye sayyida aisha Allah ya ƙara yarda da ita nace ya ummul mu'minin faɗa min kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai tace kana karanta alqur'ani sai nace eh sai tace lalle ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine qur'ani wannan faɗakarwa ce da sayyida aisha Allah ya ƙara yarda da ita ta yi mai wannan mai tambayan wannan wani ƙarin tabbatarwa ne akan cewa alqur'ani da duk abubuwan da ya kunsa na aqida da shari'a da ibadu da mu'amaloli duka ginshikai ne na gina dan adam akan turban kyawawan ɗabi'u kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban misali na irin waɗannan wannan dan adam a dukkan sha'anonin rayuwarsa a cikin muhimman kyawawan ɗabi'un da alqur'ani mai girma ya tabbatar akwai mutunta dan adam da kiyaye karamarsa da kuma rashin wulakanta shi wannan kam umarni ne na Allah madaukakin sarki a cikin littafin sa mai girma inda ya umarci kowane mumini da ya tsarkake kansa daga barin duk wani abu da zai cutar da waninsa ta hanyar izgilanci ko wulakanci ko mumunazato Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab بئس اسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتب فاولئك هم الظالمون معنى يا قوة عند هكاي ايماني kada wasu mazaje daga cikin ku su yi wasu mazaje na daban izgilanci me yuwa ne su kasance mafiya alheri a gurin Allah sama da masu izgilanci kada kuma wasu mataye mu'minai su yi wasu matan mu'minai izgilanci me yuwa ne wadanda aka yi musu izgilancin su fi alheri a gurin Allah sama da masu izgilanci kada wani sashin ku ya aibata wani sashi kada wani daga cikin ku ya kira dan uwansa da suna ko lakabin da baya so lalle ya ambaci mumini da sunan fasikanci bayan ya sifantu da imani abu ne mai matukar mumini kwarai duk wanda bai dawo daga rakiyar haka ba ya bar abubuwan da aka hana ba to kuwa lalle shine shi kadai yake zaluntan kansa da ma wasunsa haka ma mai girma da daukaka yana cewa يا ايها الذين امنوا اجتنبوا كثيرا من الظن ان بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله ان الله تواب رحيم معنى يا قوة عند هكاي ايماني كوني سانشي مفي يوم مونا ننزتو دا اكي ومتانين كركي الله وسسسا نزتشي زتشي ليفيني دي چنچنچي اي عقوبة اكنسا kada ku bibi neman sanin sirrin musulmai kada ku wani sashe na ku ya ambaci wani sashe da abin da yake ki a lokacin da baya nan shin akwai wani cikin ku da yake son ya ci naman dan uwansa danye bayan ya mutu lalle ba ku san haka dan haka ku nisanci da mutane saboda daidai yake da cin naman mutane ku kare kanku daga azabar Allah ta hanyar aiki da umurnin da ya bayar da nisantar abubuwan da ya hana lalle Allah mai yawan amsar tuban masu tuba ne mai kuma mai alwaciyar rahama ne ga talikai shi imani yana gadar da lafiyar zuciya Allah mai girma da daukaka yana cewa laula istami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minati bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkum mubin ma'ana da ma a ce lokacin da kuka ji mu'minai maza da mata sun yi wa junansu zato na alheri su ce wannan kam ƙarya ce bayyananniya akama a cikin kyawawan ɗabi'u da alqur'ani mai girma ya muhimmanta tabbatar da su akwai ɗabi'ar taimakekeniya da runguman marasa ƙarfi da tausayin juna inda Allah madaukakin sarki ya umarci daukacin al'umma da su yi taimakekeniya da juna akan turba na ayyukan alheri da tsoron Allah Allah mai girma da daukaka yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan ma'ana ku yi taimakekeniya akan yi wa Allah biyayya da tsoronsa
kada ku yi taimakekeniya akan saban Allah da zalunci lalle taimakekeniya tsakanin mutane da junan su ginshiki ne daga cikin ginshikan samun karfin kasa da tabbatar da tsaro ga yan kasa kowane mutum yana da bukatun da yake son ya cimma yana kuma yin iya bakin kokarin sa wajen samar da su idan har tsarin taimako ya yadu a cikin al'umma to kowa zai sami nutsuwa da kwanciyar hankali hasali ma kowa zai yi gaggawa wajen taimaka ma wanin sa daidai karfin da ikon da yake da shi alherin Allah ya kai zuwa ga mutumin da yake cewa su mutane suna ci gaba ne dama da ƴan uwan su mutane shi larabawa ne su ko waɗanda ba larabawa ba sashin su yana karfafan sashi kai koda ba su fahimci haka ba dukkan su hadiman juna ne lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama a wurare masu yawa cikin hadisai masu tsarki ya bayyana muhimmancin taimakekeniya kuma inda yake cewa misalin mumine wajen soyayyar junan su da jin kan junan su da tausayin juna tamkar jiki ne da idan wata gaba ta cutu duka sauran jikin zai kamu da rashin barci da kuma zafin ciwo haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa musulmi dan uwan musulmi ne baya zaluntar sa ba kuma ya bayar da shi duk wanda ya tsaya wajen biyan bukatar dan uwan sa Allah zai tsaya masa wajen biyan bukatun sa duk wanda yayi wa musulmai wani musulmi wani bakin ciki Allah zai yayi masa bakin ciki daga cikin bakin cikin ranar alkiyama duk wanda ya sutota musulmi Allah zai sutota shi ranar alkiyama a cikin waɗannan dabi'u akwai dabi'ar tunani da aiki da hankali lalle Allah mai girma da buwaya ya umurci bayansa da su rinka yin tunani a cikin halittun sammai da ƙasa madaukakin sarki ya yabi masu tunani a inda yake cewa inna Allah inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab الذين يذكرون الله قياما وقعودا على جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا فسبحانك فقنا عذاب النار معنا للي أتكين هل التبدا ألا يأيو سميدك أسا دا أبو بوان دا سكي تكين سنك ولي وادا قوننتا دا سابان دا داري دارانا سكي دا شين هاسكي دا دهو سوو دا قجرتا to akwai bayyanannun ayoyi ga masu hankali da suke iya riskan kadaitar Allah da ikon sa shi ko sha'anin masu hankali a koda yaushe shine su halarto da girman Allah mai girma da buwayar sa cikin zukatan su a kuma duk inda suke shin suna tsaye ne ko suna zaune ko suna kwance suna tunani akan halittar sammai da kasai da abubuwan da suke ciki na ban mamaki suna cewa ya ubangijinmu lallai baka halicci waɗannan abubuwa ba sai domin hikimar da ka hukunta kai ka tsarkaka gabarin tawaya a ka halicce su ne domin su zamo dalilai da za su yi nuni zuwa ga wato akan ikonka su kuma zamo alamu ne da za su nuna mana isar hikimarka saboda haka ya ubangiji ka tsare mu gabarin azabar wuta ta hanyar katartar da mu zuwa ga hanyar yi maka biyayya haka ma mai girma da daukaka yana cewa awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard ma'ana shin ba za su yi duba na lura a cikin halittun da suke sammai da ƙasa bane mai girma da daukaka ya bude mana kofofin yin tunani da lura yana cewa Allahul ladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawunaha ma'ana Allah shine wanda ya daukaka sama ba tare da turaku da kuke gani ba haka ma mai girma da daukaka yana cewa قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون معناك تشي مسو يا يكوكي غني إذن دا أتشي الله يا سنيام قرانا إتشي كأي هرزو أرنا القيامة واني أبنجي واندا با الله بذي كاوم كدران داكو سامين سوا أتشكنسا شن أشي وانن بي إسي سنياكو كويتنا نيبا حكما يا أمر تشيمو da mu yi tunani akan kawunanmu Allah madaukakin sarki yana cewa awalam yatafakkaru fi anfusihim ma'ana shin ba za su yi tunani akan kawunan su bane haka ma madaukakin sarki yana cewa wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun ma'ana a cikin halittar ƙasa kuma akwai dalilai na ƙarara da suke isar da wanda ya bi su zuwa ga yaqini da tabbas kai a cikin kawunan kuma akwai bayyanannun ayoyi da kuka rafkana gabarinsu domin haka ba ku ganin dalilinsu ne
lalle alqur'ani mai girma ya bude mana kofofin tunani a cikin dukkan abubuwan da zai amfani dan adam shi wannan tunani mai ma ibada ne a cikin wato kamar yanda sahabbai da tabi'ai Allah ya ƙara yarda da su suka fahimta suka kuma yarda suka manufarsa sayyidina abu darda ya Allah ya ƙara yarda da shi yana cewa tunanin sa'a daya yafi qiyamul layli shi kuma imam wahab ibn munabbih Allah ya ƙara yarda da shi yana cewa mutum bai taba yin tunani mai tsawo ba face ya fahimta bai kuma taba fahimta ba face ya sami ilimi bai kuma taba samun ilimi ba face yayi aiki da shi haka ma a cikin muhimman kyawawan dabi'u da alqur'ani mai girma ya muhimmanta akwai dabi'ar tattaunawa da mutunta juna ayoyi masu yawa a cikin alqur'ani suna karantar da al'umma kai suna karantar da daukacin bil adama zuwa ga muhimmancin tattaunawa a rayuwar mutane lallai tattaunawa ne salon da Allah madaukakin sarki ya yarda wa annabawa da manzanninsa a matsayin manhajin isar da sako ga mutane saboda shi musulmi yayi imani da yancin yin addini Allah madaukakin sarki yana cewa la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay ma'ana shi al'amarin addini babu tilastawa a cikin sa tuni shari'a ta bambanta da ƙarya gama abinda annabin Allah Nuhu alaihi salam nan yayi wa matanansa magana da shi a cikin ɗaya daga cikin wuraren da yake magana yana cewa ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min 'indihi fa ummiyat 'alaykum analzimukumuha wa antum laha karihun ma'ana ya ku mutane na yaya kuke tunani idan ni nake kan gaskiyar da ta zo mini daga ubangiji na ya kuma bani rahama daga wurinsa amma sai ta buya ba ku ganta ba shin zan kakaba muku gaskiya ta ce da ƙarfi alhali kuna kinta ga kuma annabi ibrahim na alaihi salam yana kafawa gagararren sarkin nan hujja ta hanyar tattaunawa ta hankali wanda alqur'ani mai girma ya nakalto mana da cewa alam tara ila alladhi hajja ibrahima fi rabbihi an ataahu allahul mulk iz qala ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala ibrahimu fa inna allaha yati bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin ma'ana shin baka ga wanda ya makance ga barin ganin hujjojin imani ya fara jayayya da annabi ibrahim alaihi salam akan allantakar ubangijinsa da karetuwarsa ta yadda jiji da kansa akan mulkinsa da ubangijinsa ya fitar da shi daga hasken halittar da aka halicce shi a kai ya koma zuwa kafirci ba lokacin da annabi ibrahim alaihi salam ya ce masa lallai Allah yana rayawa da matarwa ta hanyar busa rai cikin jiki da cire shi daga jiki sai shi ma ya ce ni ma ina rayawa ina kuma matarwa ta hanyar afuwa da kisa sai annabi ibrahim ya ce masa domin ya yanke wannan jayayya tare da shi to lallai Allah shi ne yake fito da rana daga mahudarta to kai ma ka fito da ita daga mafadarta in dai kai ubangiji ne kamar yadda kake riyawa nan da nan ya rude ya dakatar da jayayyarsa saboda karfin hujjar da ta banka dogajiyarsa da rudin da yake yi wa kansa lallai Allah baya katartar da masu kememe da taurin kai zuwa ga gaskiya a irin wannan manhajin ne ma annabi Musa alaihi salam ya tafi a tattaunawarsa da Fir'auna game da haka ne Allah mai girma da daukaka yake cewa qala fir'aunu wa ma rabbul alamin قال رب السماوات والارض وما بينهما ان كنتم موقنين قال لمن حوله الا تستمعون قال ربكم ورب ابائكم الاولين قال ان رسولكم الذي ارسل اليكم لمجنون قال رب السماوات قال رب المشرق والمغرب وما بينهما ان كنتم تعقلون قال لئن اتخذت الها غيري لاجعلنك من المسجونين معنى سيف فرعون يجي wane ne kuma ubangijin talikai sai annabi Musa ya ce masa ubangijin sammai da ƙasa da abin da yake tsakanin su in dai ku kun gasgata haka za ku amfana sai fir'auna ya ce wa waɗanda suke gefen sa ba ku ji shi ba sai annabi Musa ya ce ubangijinku da kuma ubangijin iyayenku na farko sai fir'auna ya ce lallai wannan manzo da aka aiko muku tabbas mahaukaci ne sai annabi Musa ya ce shi ne ubangijin mahuda rana da mafadarta da abin da yake a tsakaninsu in dai kuma
indai kuma kuna da tunanin ku fahimci haka. Sai Fir'auna yace tabbas idan dai ka riki wani ubangiji ba ni ba zan sanya ka cikin fursunoni. Lallai irin yanda Alkur'ani mai girma ya karfafa dabi'ar tattaunawa tamkar wani kira ne zuwa ga kololuwar daukaka ta mutuntaka da mutunta juna ba tare da la'akari da launin fata ko addini ko jinsi ba. Kuma hakan tamkar yaƙi ne da kallon girman kai da ta'assubanci da wariya da jiji da kai, ganin cewa Alkur'ani mai girma ya kiyaye wa ɗan adam karamarsa a matsayinsa na ɗan adam ba wai domin wani abu na daban ba, ya kuma tabbatar da asali guda ɗaya duk kuwa da ce bambancin da yake a tsakaninsu. Allah maɗaukakin sarki yana cewa walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. معنى للي من كرم دان ادم من دوكيس اكن تدو دا اكشكن كوغي مكا كما ازوتا سو دا كاين جن دادي ماسو تسركي مكا فيفيتا سو سوسي اكن دا يوا دغا cikin halittunmu. Haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhi يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. معنى يكون متانيك جسورا أبنججنكم دي سامر دكو دقرأي لأيا دكتشكنكم يكون وانا رن سامر مصد أبوكين زبا دكوكم سوني أكس عبي مزاد ما تاما ستارين يوا dukanku kuna komawa ne zuwa ga wannan ran guda daya, ku ji tsoron Allah wanda shine da shine kuke neman taimako wajen biyan bukatunku, kuma da albarkan sunansa ne wani sashe naku yake tambayar wani sashe wurin sauye-sauyen al'amura. Ku kuma kiyaye zumunta kada ku soma ku yanke ta, shin ta kusa ce ko ta nesa, lallai Allah mai sanya ido ne a cikin al'amuranku, babu wani abu naku da zai buya masa zai kuma saka muku akan haka. Wannan kenan, ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah maɗaukakin sarki. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah ubangiji, kai masa salati shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Ya 'yan uwana musulmai, lallai a cikin kyawawan ɗabi'un da Alkur'ani mai girma ya kira zuwa gare su akwai kame zuciya da haɗa fushi. Kowa ya san cewa ɗan adam a wannan rayuwar ba zai taɓa kuɓuta daga yanayin da zai ɓata masa rai ya kuma sanya shi ya fusata ba. Lallai zuciyar ɗan adam tana tasirantuwa da abin da take ji ko take gani. Saboda haka ne ayoyi masu yawa suka zo a cikin Alkur'ani mai girma suna kira zuwa ga kame zuciya da haɗe fushi da rungumar hanyar yafiya. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa ku yi gaggawa wajen aikata ayyuka na gari domin ku sami babban gafara daga Allah da yake mallakar al'amuranku, ku kuma sami shiga aljanna da faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa. An tattale ta ne saboda masu tsoron Allah da masu nesantar azabarsa, su kuwa waɗanda suke ciyarwa da dukiyoyinsu a lokacin da suke cikin yalwa da ƙunci da lokacin da suke cikin iko da kuma ko suke da rauni domin neman yardan Allah, suke kuma hana zukatansu azabtar da wanda ya munana musu, suke kuma yafiya ga waɗanda suka yi musu ba laifi. Lallai waɗannan suna cikin mutanen kirki masu kyautatawa, kuma lallai Allah maɗaukakin sarki yana baiwa mutanen kirki da masu kyautatawa lada, yana kuma yarda da su. Haka ma Allah mai girma da ɗaukaka a wani wurin yana cewa kada mutanen kirki masu wadatar cikinku su hana alhairansu ga waɗanda suka cancanta cikin makusanta da miskinai da waɗanda suka yi ijira saboda Allah maɗaukakin sarki sakamakon kowane irin dalili ne kuwa da ya shafe su, kamar idan sun yi musu ba daidai ba kamata ya yi su yafe musu, su kuma kawar da kai ga barin mayar masu da martani. Idan dai har kuna son Allah ya yafe muku kurakuranku, to kuma ku yafe ma waɗanda suka yi muku ba daidai ba irin yanda kuma kuke son ubangijinku ya yafe muku. Ku sufantu da sifarsa, lallai shi mai yalwa mai yalwaciyar gafara da rahama ne.
hakama Allah madaukakin sarki yana cewa kyawawan ayyuka ba za su taba yin daidai da munana ba kai dai kawai ka tunkuɗe mummuna da abin da yafi kyau sai wanda akai kai wanda akwai gaba a tsakaninka da shi ya zama tamkar aboki na kusa wannan abu ko babu mai samun sa sai waɗanda suka yi hakuri kai babu mai samun sa sai waɗanda suke da babban rabo a wani guri ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa duk wanda ya yafe ya kuma gyara abin da ya ɓaci ladan sa yana gurin Allah madaukakin sarki a cikin kyawawan ɗabi'u akwai sulhunta masu husuma da juna ayoyi masu yawa a cikin alkur'ani mai girma sun bayyana da umarnin sulhunta mutane suna kira zuwa ga yin sulhu da yin albishir ga babban lada ga masu sulhu Allah madaukakin sarki yana cewa a mafi yawan lokuta babu wani alheri tattare da mutane da suke ɓoye maganganun da suke yi a cikin zukatansu ko waɗanda suke yi tsakaninsu da juna saboda sirri ne ake ɓoye shi sai dai idan abin da aka ɓoye ɗin ya zamo bayar da umarni ne da yin sadaka ko aikata wani aiki mai kyau ko daidaita tsakanin mutane ta hanyar gyara zumunta waɗannan kam duka alhairai ne duk wanda ya aikata haka saboda neman yardan Allah madaukakin sarki to kuwa lallai Allah madaukakin sarki zai ba shi babban sakamako a duniya da lahira saboda abin da ya aikata haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa amma idan wasiyar da ta saba da adalci da daidaito ta ciyar hanya da muka bayyana a ayoyin baya ta yadda mai wasicin ya haramta wa mabukaci ya baiwa mawadaci ko ya bar makusanci ya kula da mabukatan waje waɗanda ba magada ba sai shi wanda aka bar wa wasicin ya yi ƙoƙarin kawo gyara ta hanyar alhaidi da sulhu tsakanin waɗanda abin ya shafa Allah madaukakin sarki yana bayyana mana waɗannan hukunce-hukunce ne domin mu yi sulhu a tsakanin juna babu shakka lallai muna matuƙar buƙata yin riƙo da kyawawan ɗabi'u da littafin na alƙur'ani mai girma ya kira mu zuwa gare su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da su a aikace saboda mu isa zuwa ga inda kakanninmu suka kai wajen ci gaba da ɗaukaka alherin Allah ya kai zuwa ga Ahmad Shauki da yake ce muddin ka ga al'ummomi sun wanzu to ka tabbaci haƙiƙanin kyawawan ɗabi'u ne suka runguma idan kuma suka ƙare to kyawawan ɗabi'u ne suka ƙare ya Allah ubangiji muna roƙonka ka shiryatar da mu zuwa ga mafi kyawawan ɗabi'un da babu wanda zai shiryatar da mu zuwa gare su in ba kai ba ka kiyaye mu da munanan ɗabi'un da babu mai kare mu ga barinsu in ba kai ba ka kiyaye mana ƙasarmu da jama'armu da jami'an tsaronmu baki ɗaya ka tabbatar mana da tsaro da aminci a cikin ƙasashenmu baki ɗaya ka yi salati da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa baki ɗaya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh